Martanin zuciya. Martanin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ka faɗa duk mutumin da kake so cewar kana son sa, tabbas ni ma ina kaunar ki. Idanuwa na ba su san ka a dafa, muryanka ya tabbatar min da cewa kamar ka a raina ina ji ran ya fara a lokacin ke ce farkon su, kai ne ƙarshen su. ita tambayar zuciyata dalilin da yasa nake son ki. A duk da baka faɗa min ba, na san a zuciyarka Ni da ke na dace. Hakika labarin zuciya fuska ce ke bayyana shi duk sanda tunani ya hawa Ke babu ce abin da zuciya muradin ke sai zuba zuciya. ruwan da idan ya zuba babu abin da yake rubuta sai sunanki. Martanin zuciya. tuni ne nisa a kogin dana. dan har kin arce ba kya suna sai na kunna kai na wuta Maza maza ka rataye kanka kan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. ya rasu da ke da wasu ke ci ya kare ki zuciya da ba ta da riƙon amana Haba Suleiman, sai da ka bari na kamu da sanka amma ka ringa neman kashe ni. na dade da sanin cewa ba so na kike Daga yau babu ki babu ni. Martanin zuciya. Da na fa haka so ki ba bari ka shi. ina so ki karyata ko ki gaskata zuciyoyin da suke cewa kini ko ki so ni Hakika so ka karki zai zage a cikin wani mahaluki da ya sai raba ni da kai. a duk sanda kika Ni da ambata ke kan na dace. bayan mun yi shakuwa Zuciya hakan ka ta iya jawo tarwatsewar zuciya Ke ce Haka za mu fita daga cikin muradin masifar zuciya. zai saka Za mu shiga masifar so tare da kai. Kan batu na ƙauna na. Allah ki ce ba kya so na ga mu Ina son ka, wallahi ina son ka. Martanin zuciya.